Amina matar na Madina gaida ke Sadiq zazzabi ina gaida ke babbar giwa ta kifa ba irin tasu ba garkuwar mata Hajiya Amina nan Madisan bana gaida ke Rabbi ya kara yarda da ke babbar giwa ta kifa ba irin tasu ba Hajiya Amina nan Madisan ba mun gaida ke garkuwar mata Rabbi ya kara yarda da ke babbar giwa ta kifa ba irin tasu ba farko da suna wanda ya yarda in gaida ke shi ne buwaye wanda halitta ya tsarkake ya sanya mata yi na kasar mu koyi da ke Hajiya Amina ba zan kasa sanya shi ba Hajiya Amina matar da mun gaida ke garkuwar mata Sadiq zazzabi yana gaida ke babbar giwa ta kifa ba irin tasu ba ya roƙi Allah kai daraja gurin shugaba an kashe dafai ba adadi na ke maka ba kan sahabbai ban cire ɗaya a jerinsu ba har da jinin gidan shugaba Hajiya Amina nan Madisan ba mun gaida ke garkuwar mata Rabbi ya kara yarda da ke babbar giwa ta kifa ba irin tasu ba jama'ar ƙasa ta albishirin ku saƙonku ne buɗe kunne sanya fitar mata ku ne Hajiya Amina wacce halinta gan ɗanku ne Hajiya Amina ban ga macen da ta kai ta ba Hajiya Amina matar da mun gaida ke garkuwar mata Sadiq zazzabi yana gaida ke babbar giwa ta kifa ba irin tasu ba daga nan Amina nan mace ce kamila a wajen ɗabi'u dole a ce da ke adana kuma mai tunani dole maranta sai ta kula Hajiya Amina ban ji fada a halinta ba Hajiya Amina nan Madisan ba mun gaida ke garkuwar mata Rabbi ya kara yarda da ke babbar giwa ta kifa ba irin tasu ba ita korama ce inda rarraban arziki duk wanda zai ja akan ta kuce ya janye jiki mun ware gare mun kuma fudda sabar saki Hajiya Amina dan haka ke kike jan gaba Hajiya Amina matar da mun gaida ke garkuwar mata Sadiq zazzabi yana gaida ke babbar giwa ta kifa ba irin tasu ba matan arewa sun shaide ki sun ce da ke Giwar arewa zaki ne iyakar rake ke ko zuma ce dole a zo a gaishe da ke Hajiya Amina alkadarin ki bai fadi ba Hajiya Amina nan Madisan ba mun gaida ke garkuwar mata Rabbi ya kara yarda da ke babbar giwa ta kifa ba irin tasu ba mace mai kulawa ga ki da taimakon tallaka Asabar ki kyauta ki ta rabo kamar mai tuka matan arewa san kwakwaran su ne ke baka Hajiya Amina don baki manta kukansu ba Hajiya Amina matar da mun gaida ke garkuwar mata Sadiq zazzabi yana gaida ke babbar giwa ta kifa ba irin tasu ba fitilar dare ce alfarmar ido sai da ke babbar giwa waye za ya kayar da ke hasken arewa mata garkuwa ta suke Hajiya Amina wacce ta kai ki banganta ba Hajiya Amina nan Madisan ba mun gaida ke garkuwar mata Rabbi ya kara yarda da ke babbar giwa ta kifa ba irin tasu ba mun lura cewa matan shugabanninmu duba da suka yi mulki mun ga irin shiga tasu ke ko shigarki ta yi kama da halin kidu Hajiya Amina da ki saba wa Allahu ba Hajiya Amina matar da mun gaida ke garkuwar mata Sadiq zazzabi yana gaida ke babbar giwa ta kifa ba irin tasu
mulki mun ga irin shiga ta su do. Ke ko shigarki ta yi kama da halin kidu. Hajiya Amina, Ba ki saba wa Allahu ba. Hajiya Amina, matar da bada mun gaida ke. Garkuwar mata. Sadiq zazzaɓi yana gaida ke babbar giwa. Ta kifa ba irin tasu ba. Mace mai kulawa Amina san baga tausayi. Ku faɗa wa ƙarya lalacin ta zai tunkuyi. Makiyan Amina nan mada hakuri za ku yi. Hajiya Amina, Dan ba za ku cin mata ba. Hajiya Amina, nan bada san ba mun gaida ke. Garkuwar mata. Rabbi ya ƙara yarda da ke babbar giwa. Ta kifa ba irin tasu ba. Matan arewa baki bambanta tsarin su ba. Kuma dole cewa addinin su ba ɗaya ba. Kuma da cewa al'adar su ba ɗaya ba. Hajiya Amina, Ban ji faɗa tsakanin su ba. Hajiya Amina, matar da bada mun gaida ke. Garkuwar mata. Sadiq zazzaɓi yana gaida ke babbar giwa. Ta kifa ba irin tasu ba. Zancen kurame bai ilimi yakan fayyace. Sai babu hujja zan ji ana ta cece kuce. Ciwo na mata maganta shi sai ya mace. Hajiya Amina, Ba namijin da zai jarraba. Hajiya Amina, nan bada san ba mun gaida ke. Garkuwar mata. Rabbi ya ƙara yarda da ke babbar giwa. Ta kifa ba irin tasu ba. Mace mai biyayya to matsayinta sai yi gaba. Kin bi mijinki dan baki ɓata rayunsa ba. Hajiya Amina albarkar uwa da uba. Hajiya Amina, Ita ke binki har nan gaba. Hajiya Amina, matar da bada mun gaida ke. Garkuwar mata. Sadiq zazzaɓi yana gaida ke babbar giwa. Ta kifa ba irin tasu ba. Da hatsi da rumbu wa ya fi kyau a baiwa kula. Ɗaya in ya zamto babu ɗayan akwai matsala. Magana a waƙe mai gane ta sai ya kula. Hajiya Amina, Za fa ku hau matakin gaba. Hajiya Amina, nan bada san ba mun gaida ke. Garkuwar mata. Rabbi ya ƙara yarda da ke babbar giwa. Ta kifa ba irin tasu ba. Ke bishiya ce mai inuwa idan an shiga. Kuma tarrago ce kaya mai yawa kin naɗa. Wace ta kake dole na bayyana ga daga. Hajiya Amina, Ni a kasar mu ban ganta ba. Hajiya Amina, matar da bada mun gaida ke. Garkuwar mata. Sadiq zazzaɓi yana gaida ke babbar giwa. Ta kifa ba irin tasu ba. Mai martaba ce ke kuma mai kulawa da mu. Mai haƙuri ce ke kuma mai amintar da mu. Mai tausayi ce ke kuma mai yabawa da mu. Hajiya Amina, Baki cutar da na kasanki ba. Hajiya Amina, nan bada san ba mun gaida ke. Garkuwar mata. Rabbi ya ƙara yarda da ke babbar giwa. Ta kifa ba irin tasu ba. Hajiya Amina Rabi ya kara yarda da ke. Kogar kuwar mu tuntuni mun ka fito da ke. A cikin kasar nan na ji ana misali da ke. Hajiya Amina, Kun nutsuwa kina kan gaba. Hajiya Amina, matar da bada mun gaida ke. Garkuwar mata. Sadiq zazzaɓi yana gaida ke babbar giwa. Ta kifa ba irin tasu ba. Taka a sannu Allah ke kulawa da ke. Maƙiyanki dama su yi haƙuri su bar ja da ke. Hali na kirki wanda kike yi shaidar da ke. Hajiya Amina, Du makiyanki ba namu ba. Hajiya Amina, nan bada san ba mun gaida ke. Garkuwar mata. Rabbi ya ƙara yarda da ke babbar giwa. Ta kifa ba irin tasu ba. Mun baki yarda mun kuma baki lambar yabo. Hajiya Amina, mai hali kiya sun rabo. Darajar mijinki Rabbi daga ta ya sarrafo. Hajiya Amina, Bai guji al'umma tasa ba. Hajiya Amina, matar da bada mun gaida ke. Garkuwar mata. Sadiq zazzaɓi yana gaida ke
ka zama Hajiya Amina President za ka zama nan gaba